Abaswan TV. Duniyar nishadi. Ana wata ga wata. Me yake faruwa? Yau fa ina ji da kaina. To sai aka yi yaya ne a tuni. Ko dan wata bazan raga masa ba. Kai! Wai ina Ali Nuhu ne. Daga yau ni ne sarki a Kannywood. Haba. Ko a zamanin mulkin wallaka ai ba haka. Yau ko za a yi. Ali Nuhu zo on baka na kashewa. Kai! Ko na karin kumallo kake so? Kowa ya shiga layi. Kai sadakan nawa za a ma? Kai zan kwakwaɗe ka wallahi. Wai ina fulan sarauta ta take? Daga yau ni ne sarki a Kannywood. Ba ka da hankali ne? Haba ya kike zagin sarki guda? Ka ji a tarare ko? Wai ina san da yake? Ya kamata in kawo ƙarshen ka huta. Iye? Sarki Ali dan Allah a kawo min agaji. Ba zan iya bayarwa ba. Haba sarki namu. Ba ni bane. Iye? Da kuma me za ka ce?